da account number ko wallahi ban da ba baby big girl ka baki a ce baki da account number wallahi ya wani yadda dan tura miki ko 1 million ne a to ai ni haka da kai ba wani abin nan wai yakubu akuya ka ta mutu fa what akuya akuya ka ta mutu